yanzu nan dan an yi muku maganan auren an ce kar ku bari in kan ku bujo da magana aure shine ba za ku ci abincin ba to ku tafi Alhaji idan ka kula da yaran nan da kyau ka san cewa auren suka fi so to tunda suka fi so aure ai masa auren nan mana ko waɗanne iyaye fa a duniya suna so su kauda 'ya'yansu zuwa gidan miji shine kwanciyar hankalinsu dan Allah ka bar yaran nan su yi aure to sai kike in biye musu kenan shi kenan ka haifi yaran amma sai abin da suke so shi za su yi ni ban haifi yaran da sai dai in biye masa ba koko shi ya wahal da ni sai abin da nake so shi za su yi Allah kin ji na gaya miki Allah ya kyauta amin amma ina tabbatar miki ba zan kyale yara sakaka a ce wai sai abin da suke so shi za su yi ba ni bane kuma ina tabbatar miki karatun da suke so su yi kuma sai sun yi shi babu ɗan da zan haifa a ce ya fi ƙarfi na duk abin da ce za a yi shi za a yi Allah ya kyauta ke ma ki ci abinci in ba magana auren ce za ta hana ki cin abinci ba